بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصادقا قومي الله دي ساكي بام دامر تي قبدا كراتوم أولنا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمبوغا ونكاتري دمكرم وانا يو من أقول ما شاء بكوة دوات الرجب شكرا تدبو دريبودو دتلاتين دترا هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 3 da watan 4 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul Isra, sura al-Makkiyya. Satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 77, yau zamu tashi insha Allah aya ta 78 ko da 9. Da tafas muka tsaya za mu tashi da 79 wa minal layli fatahajjal ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitonir rajim wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan laka asa asa wannan aya mun ganta yadda ta kawo salloli guda biyar gaba daya, mun yi bayanin ta ko? To sai Allah ya ce wa minal layli, haka nan da dare, wani yanki na dare ya kai Muhammad, fata hajjat, ka tashi ka yi salloli, ka yi salloli, ka yi ta sallah a cikin wani yanki na dare, bihi ka yi tahajjudi da shi, shine ka yi salloli da shi, na filatan laka, ai daɗi ne a gare ka. Daɗi na nada a gare ka. Nafila, in an ce nafila abu ne wanda yake ƙari abubuwa ga wanda aka ce a yi, kuma sai ka yi nafila ƙari, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Ishaqa wa habna lahu, cikin tarihin annabi Ibrahim ko wa habna lahu Ishaqa wa Ya'quba nafila, ya ce mun ba shi ɗa Ishaqa. To kuma sai aka ce wa Ya'quba, ai Ya'quba ɗan Ibrahim ba ne ba, mi ne ɗan shi ne. Tunda shi Ishaqa wa habna lahu, mun ba shi ɗa. Da aka zo gurin Yaqub kuma sai aka ce nafila daɗi ne. An gane ko? Kenan daɗi shi ne nafila. Idan mutum ya yi sallolin shi sai ya nafilfuloli da yawa daɗi. To mu a kanmu salloli nafila mene ne? Salloli nafila don su cike mana guraren sallolinmu na farilla wanda baka yi ba. Lokacin da ka balaga, daga wannan lokacin alƙalami ya hau kanka. Da yawa lokacin da suka balaga ba su yi ba ibada da kyau, sai daga baya ibada take zauwa. To ya za a yi da wannan salloli? Kuma a lokacin tilasin hau kanka, mun yi alamun balaga na namiji guda 3 da alamun balaga na mace guda 4 ko? Ɗaya daga ya riga ya ɗaya, duk wanda ya zo da fari shi kenan daga ran nan mutum ya balaga. Daga ran nan duk abin da ya a kan shi. Da yawa mutane sun balaga ba su yi ba ibada saboda mine ne? Ba su samu ba rushud, hankali bai zo musu ba na cewa ibadan nan wajibi ce a kanka. Ya balaga amma bai cika sallah, ya balaga bai cika azumi, ya balaga ba ruwan shi da abubuwa na addini. To wannan salloli ya za a yi ka cike? Sai ka dinga yawan nafila. Dalili
إن أنت ذا الكيامة أول ما يحاسب به العبد يوم الكيامة من عمل يوم الكيامة الصلاة فرقوا أبن زعما لسانه شسلا كأو سلا كأذو السلام تو أكون جيبي أتكي سلا كا سي أتكي ما كدا نابل بلولين دكاي نابل أكيد تو شي أنم صلى الله عليه وسلم كاكا شي أكتر نافلة إنن شي مو أبن فرقوا تكي سلولي أبن أبيو كان كريز نبي kura kure da kankanin zinubai duka nafil fululi salloli suke kankare su to shi annabi ai bai da zinubi ko yana da zinubi bai da zinubi Allah me yace li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar ko Allah yace ai dan Allah ya kankare ma zinubanka wanda kai ko baka yi ba duka Allah ya gafarta ma shi garanti gare shi dan aljanna ne to yasa yace kuma nafila take kuma to wani irin kari ne za ta mu wannan kenan zamu dawo kanta yanzu insha Allah sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa kamar Abdullahi ibn Abbas hadisin Abdullahi ibn Abbas ne suka ce at-tahajjudi tashi da dare qiyamul layl aita salloli ai khas ne li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajibun ai wajibi ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam tilas ne amma shi kadai banda al'umman shi bangare guda na malumai tafsir kenan ai bangaren tahajjudi tilas ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci bangaren guda suka ce a bai yi wa zaman to tilas babu wata ibada wanda take tilas ce akan annabi sallallahu alaihi wasallam banda al'umma shi suka kawo dalilin su suka ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya aika jibril ya dauki annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga makka abu sabra aka tai da shi ina baitul maqdis daga nan aka tai sama da shi gurin amso sallah da yadda hidda dukkan abubuwan da ya gani ya ga wani yanki na wuta an gwada mai wani yanki na aljanna an gwada mai abubuwa da dama a cikin wannan bulaguran mai tarihin gaske wanda sura guda ta kawo shi ko a lokacin Allah sallah da mai ba annabi Muhammad sallah 50 50 aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ku zo kaje da kai da al'ummarka kullun sallah 50 za ku dinga yi da ya dawo gurin annabi Musa ya tambaye shi me Allah ya ba su yace ya ba mu sallah 50 yace ko ma ka roki ubangijin kai rage mu ni na zauna da mutane ba su yi sallah 50 a kowace rana annabi ya koma ya roki ubangiji aka rage a wata ruwaya aka rage biyal ake ragewa a wata ruwaya mun goma ci har sai da ta zo kan sallah 5 din wannan da tazo kan sallah 5 annabi ya ki komawa yace shi yana jin kunya yana jin nauyi abubuwan bangiji ya rangonta mai da yawa da sanadin wannan sai Allah yace hunna khamsun wa hunna khamsun ma yubaddalu alqawlu ladai hiya khamsun wa hunna khamsun la yubaddalu alqawlu ladai ku ji abin da Allah yace yace hiya khamsun ita biyar ce za ku je ku yi wa hunna khamsun kuma ladan 50 gare ta kidan duk wanda ya sallolin nan guda biyar ladan sallah 50 gare shi sai Allah yace la yubaddilu alqawlu ladai babu wanda ya sai canza magana gare ni kenan suka dora hujja akan wannan magana ta Allah babu wani hadisi babu wata hujja da za a ce qiyamul layl tilas ne akan annabi shi kadai a qiyamul layl nafila ce na kowa da kowa akan wannan su wannan kismi suka dogara to me yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai da zinubi mu kuma nafila kamar yadda muka bayani mu kuma kan zance da danta kankare mu zinubai kuma da dade mu wani gurare wanda na gibi al-ibada ko to shi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai da wannan Allah ya ce liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar dan Allah ya kankare ma abin da ya gabata daga zinubinka da abin da ya jinkirta wa yatimma ni'matahu alayka ya cika maka ni'imar shi wa ya hadiyaka siratan mustaqim ya shirye da kai hanya madaidaiciya can Allah ya ce mi kuma asa ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda to kun shi karin na annabi ubangijinka zai kaika maqaman mahmuda menene maqaman mahmuda din wannan wasu malumai suka ce ai luwaul hamid ham wata tuta ce annabi zai daga wanda shi kadai zai daga ta ranar kiyama da annabawa da kowa zai bi shi ja kawai mu bi shi gaba da shi ne maqamin mahmudan nan amma alqaulur raji shine ashifa al-usma
ceto wanda yake babban cetan shine makamu Muhammadu wannan wanda lokacin Allah yayi fushi wanda bai taɓa fushi irin wannan ba har da sai yanda za a yi har da sai guri ya rule ranar kiyama fi yawmin kana miki da ruhu sai da alfa sana shekara 50 muna tsaye shekara 50 muna tsaye muna so ubangiji ayi lissahi ayi tsun la hawla wala quwwata illa billah annabi zai je wadi gaban Allah ya ce ana laha kun mutane suka zo gurin annaba nan guda biyar ulul azam ko mun yi bayanin shi zai je ya ce ana laha yayi sujada gurin Allah Allah ya ce tashi ya faɗa abin da yake so ya ce ummati ya rab al'ummata to wannan sai sanye su to wannan shine shifa al'uzma ceto wanda yake babba to wannan shine Allah zai kai shi da yawan tahajjudin wannan nashi amma mu kuma muna yawan tahajjudi tashi da dare dan Allah ya tankare mu zunuban mu Allah ya rike mu wani gibi gibi na sallah wanda bamu yi ba kuma ku sani ya jama'a duk abu in yi maka kadari kikikaka karasa yanda zaka yi ka tashi da dare ka ga mu Allah ka tashi da dare ka koma ga Allah Allah zai tsare ka da duk musibar mai musiba da hasadar mai hasada da bakin cikin mai bakin ciki Allah ya isar maka Allahu akbar kai dai ka kama mutum wani abu kaka tuta mai amma dai koma ga Allah Allah ya zama kafilin ka subhanahu wa ta'ala inna nashi'atul layl hi ashaddu wa'am wa aqwam qila kun ga roƙon nan na tsatsakin dare kibiyan nan ta tsare dare in ka halba ba tarade la ilaha illallah haka al'amari yake tayya sai Allah ya ce ma annabi shi mine a kin nafila talak ko asaya ba ta karabu ka maqamun mahmuda Allah zai kai ka ubangijin ka zai kai ka matsayi abun yabo wa qul ka gaya musu rabbi adkhilni mudkhala sidiki ka dinga cewa ya ubangiji ka sanya ni mashiga wanda take ta daidai ta gaskiya wa akhrijni mukhraj sidiki ka fitar da ni daga mafita wanda take ta daidai ita ce ta gaskiya waje alli milladunka sultanan mubina ka sanya mini hujja mai karfi daga gurinka wai menene mashiga ta gaskiya wannan ta daidai da mafita ta gaskiya wannan ta daidai malumai suka ce a ana nihin hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam iya roƙo ne Allah ka fito ni daga makka ba tare da sun tsawata lamuni ba sun gan mu sun maido mu sun ba mu wahala da sauran su Allah yake sarrafa shi kenan ya huta daga makhraj sidiki Allah ka sanya ni cikin madkhal sidiki shi tace madina ya fito daga madina ya koma makka kuma ya komo makka ya ci makka ya da addini amma wasu bangare na malumai suka ce a'a ana nihin madkhal sidikin wannan kabari ya shiga kabari idan gaskiya ne mu shiga ta gaske kuma makharaj sidikin wannan daga kabari ne za a fito kun ga bangare biyu na fassara a wannan guri yace kuma waje alli min nadunka ya Allah ka sanya muni daga wurinka sultanan mubina ai hujja mai karfi kin wannan sultanan nasira hujja wadda take mai karfi wadda za ta taimako da za ta taimaka hujja kin wannan ta ka suka so biyu in an ce hujja a cikin alqur'ani ana daukan aya aya hujjat ayoyin alqur'ani hujjat in malaka aw alayk ko hujja akanka ko hujja a gare ka shi yasa ana da aya ke cewa ya Allah ka sanya qur'ani ya zamanto hujja tamu ba hujja akan mu ba menene bambanci hujjatun lana la hujjatun alaina in an ce hujjatun lana hujja ce tamu kenan ga abinda qur'ani yace ai shi muka yi hujja ce tamu ya kai mu aljanna an gane ko amma aka ce hujja akan ka to ga qur'ani abinda yace kai ku ga abinda kai hujja ce akan ka kai ka huta kenan ya ake so ya zama to hujja ce tamu ba hujja ba akan mu aje alqur'ani hujjatun lana la hujjata alaina to hujja qur'ani hujja ce abu na biyu alquwa wanda shine karfi anan karfi karfi na mulki saboda musulunci ya tabbata akan karfi na mulki ya roki Allah ya bashi karfi na sojina shi yasa nasira kin wannan wanda suke kafile za su tsaya su taimaka akan kalmatu la ilaha illallah kusan mulki abu biye gada da hujja da hikima da bayani kuma da karfin iko
akwai abubuwan da musu tahiyya sai an ga bulala jiyawa sai an ga bulala sai an sa karhi tukwana za a daina shi an yada addinin musulunci da takobi da hujja amuku wa'azi ku kiya a ce ku shiga daular musulunci ku kiya ayyuka za ku kiya a sharɗi wajen uku hudu a gita muku ku kiya tukwana a ce ko mun tuku shikenan sai a dau takobi da abu biyu ya tani aka yada shi a doron duniya an gane ko shi yasa dole ne a dinga dokoki na ƙasa dole ne a dinga tsare su abu dokoki dole hukuma ta tsare musamman dokoki irin waɗanda suke na kare rayuwar ɗan adam misali ɗan ƙanƙanin ferushi wannan ƴan mutace da ake sawa na kan hanya gitta su ka zo da injin ka bar ka wuce ba hukuma ba ka saba Allah subhanahu wa ta'ala saboda tsari ne na tserar da rayukan ɗan adam su kuma tserar da rayukan ɗan adam duk yanda yake tsarin Allah ya ce mu bi shi wannan tsari in dai ba cikin shirka da sauransu in dai ba haram bane ka zo ka tsaya an ba wancan izini su wuce sun wuce ka wuce dan minti daya ni zai saddame ka amma za ka ga wasu mutanen subhanallah masa Allah salamu alaikum wasu na tsaye za ka ga kaman ma ba gurin ferush bai zo ko a kabe ka ba ya sabi nizam tsari da aka dora na kasa kuma ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala kun ga in yayi accident Sheikh Ibn Baz rahimahullah yake cewa idan yaro ya dauko misali baban shi a cikin mota ya zo ya huce ferush akai accident baban ya mutu yaro wannan shi ya kashe uban akan wannan sai ka dauka duk in ka huce ferush ko a bisa inji akai accident ya mutumin ya mutu to kai ka kashe shi sai ka ajimi sattun haka ne kawai kuma ka yi dangan hallo wani sabon tsari ne to irin wannan tsari na tserar da rayuwar dan adam musulunci ya yarda da shi dole ne an gane ko to sai mi Allah ya ce subhanahu wa ta'ala wa qul ka gaya musu ya muhammad wa qul jaa al haqu ka ce jaa al haqu ai gaskiya ta bayyana gaskiya ta zo wa zahaqal batil qarya ta roshe ta lalace innal batila kana zahuqa ita da mun qarya mai roshewa ce mai lalacewa ce wannan aya annab sallallahu alaihi wasallama ya yi ta lokacin da ya komo makka da ya ci garin makka ka san Allah ya umurce shi ya kaura ya koma madina bayan an yi yaƙe-yaƙe ya komo ya buɗe garin makka da ya buɗe garin makka to yanzu gaskiya ta zo ƙarya ta roshe damun ƙarya rosassa ce mai gudu ce hure take ba ta ƴaƴa za ta taso banza ne magana ta ƙare ƙarya ce kawai annabi sallallahu alaihi wasallama iya kashe gumukai iya faɗin wannan magana jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa sai dai isko gumki a cikin ka'aba da saman ka'aba daidai adadin kwanuka na shekara nawa ne kwanuka na shekara nawa ne kwanuka na shekara alaram 360 a ne commercial ko da suke cewa a ne commercial da a ne bisaktil ko shi dai ka dauka 30 so 12 nawa ne 360 sai in wani yayi na samu tukwana zai dan rage a 360 din sai dai isko gumki a ka'aba gumki 360 a cikin ka'aba da saman ka'aba annabi yana rushe su yana jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa shekara kwana 360 ne ai babu wata mai 28 sai a turanci ko kuma a musulunci babu wata mai 31 ko akwai babu annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aisha ash-shahru hakada wa hakada ya nuna hannuwan shi madaukaka yace wata kwanan wata haka ne da haka nawa kenan kuma ya sake cewa wash-shahru hakada wa hakada sai matsiya ta guda ce wa hakada shikenan wata 30 ne ko 29 haka yake a shari'a ko yayi 30 ko yayi 29 amma babu wata mai 28 sai February ko babu wata mai 31 duka wannan a faranshi ne to sai mi gaba wa munazzilu min al-qur'ani ma huwa shifa'un wa rahma
Muna sabkowa min al-Qur'an ay min kulli al-Qur'an daga dukkan al-Qur'ani ba wani shashi bane Qur'ani wani shashi kuma shifa'u babu shi'a mutum wannan bayani yace muna sabkowa mun sabko min al-Qur'an daga cikin Qur'ani gaba daya ma huwa shifa'un abinda yake waraka ne wa rahmatun kuma rahama ne lil mu'minina ga mu'mini shifa in an ce waraka magani to maganin nan ya kasu kaso biyu akwai shifa'ul qalb akwai shifa'ul badan duka yazo a cikin alqur'ani shifa na qalb na zuciya yazo a cikin alqur'ani shine a karantar da kai alqur'ani a maka bayani dalla dalla ka gane ya fitar da kai daga duhu na shirka ya maida ka cikin haske na tauhidi daga zuciya kenan ta gyaru ta bar shirka ta koma tauhidi kuma a hutar da ita daga bid'a a maida ta sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a hutar da ita daga san shawaice shawaice na haram a maida ta san na halal eh mana damun don ta kan nawa ne shirka daga shirka inda shaitan ya so ya fadda ka in yazo sai fara kiran ka zuwa ga shirka in ka kada shi anan sai maida ka bid'a ka kada shi ka bakon shi baka shirka ko to sai kiran ka bid'a kai yayi ta kirkira ma bid'a kana ta jin dadi kai shi kake ibada ce kake kai ko rusa sai ce kawai kake in ka ya kasa kada ka akan bid'a sai koma shahawat sai dinga sa ma shawaice shawaice shawa kawai shawa sai bin mata sai bin duk wani shan giya da wani mai kawai shawa anan in ya kada ka sai ka koma dan bid'a ka koma dan shirka mataki mataki ne da shaitan nasa Allah salamu alaihi daga shawace shawacen wannan kuma ya hudda maka a maka qur'ani ya hudda ma girman kai ya hudda ma hasada ya hudda ma keta ya hudda ma bakin ciki dukkan wannan cuta ce ta zuciya cuta ce ta cikin zuciya qur'ani da wa'azi da sauransu shi yake fitar ma da wannan waraka ne waraka ta zuciya sai waraka ta jiki waraka Allah subhanahu wa ta'ala yace kad ja'akum kad ja'akum mu'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur ai wa'azi ya zo muku da gurin ubangijin ku da waraka da abun nan da yake cikin zuciya menene a yake cikin kirzai menene a cikin kirzai ita ce zakata illa man atallaha biqalbin salim sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutatta wanda babu ceta babu bakin ciki babu hasada babu girman kai a cikin da wannan zuciya kai kai ta kanka kawai kai ta kanka kawai da kai da ubangiji subhanahu wa ta'ala to kuma hallo shi qur'ani shifa'un ne lil abdal shifa'un ne ga jikukuwa jiki na mutum shifa'un ne mayan fa kuma kun ga hadisin wannan na sahabbai wanda mun yi bayanin sa da suka zo wani gari suna tahiya sai kunama ce ta ciji ɗaya daga cikin sarkin garin wanda suka hana su ko sabka suka zo suka ce musu baki fa ko da wannan magani sai ya ce shi yana da ya zo karanta mai suratul fatiha ya towa mai sai ya warke a suka ba su wasu yanki daga cikin ganin dabbobi to kenan shifa ne na jiki ana ruqiyya da shi ka towa mai suratul fatiha ko ka towa mai a wurin ya yi samu lafiya ko kai karanta dukkan addu'o'i adhkar ka towa a ruwan ka shanye ruwan ka shanye jikinka ga adhkar na yawm wa layla duk gaji duka wani wanda ya jewa ma da ainun da kambun baka duka watsa shi Allah ya tsare ka duk ana yi da qur'ani kai karatu ka suratul fatiha da ayatul kursi da su ayoyi na biyar na farko suratul baqara da kul qul li ayyuhal kafirun kul huwallahu ahad rabbul falaq kana yi kana tofawa ka shanye ruwan kai kama kanka da kuma ka shanye jikinka kaga waraka ne na jikinka zaka ji ka
daren dakan ka watsa duk wani kangun baka da wani sihirin da aka maka alqur'ani ya zamanto waraka ne na zuciya kuma waraka ne na jiki an gane ko to wannan hadisin kenan kuma wannan ko akan kafirai bai ne ba sai ba sai musulmi ba eh ka huri maciji ya sare shi sai kamar addu'a kamar ya warke Allah daga nan ma ya samu ya musulunta eh a ruqiya ana yi ko da ko akan kafirai to kun ga shifa'a kenan guda biyu yace wannan nazil min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minin sai Allah yace bi wala yazidu zalimina illa khasara amma duk da wannan ba abin da yake kara ma azzaliman mutane sai dai asara da ne santa daga rahmal Allah subhanahu wa ta'ala sai mi gaba wa idha an'amna 'ala al-insan Allah yake cewa ko da yaushe muka yi ni'ima abu sa mutum muka mai ni'ima ya kasance ni'ima ce ta dukiya ko ni'ima ce ta iya ko ni'ima ce ta ilimi ko ni'ima ce ta komi indai ni'ima ce Allah yayi maka sai kaga a arada wani habi janibi sai ya bushurce butul kenan kaza ciki goge shikenan ko aka Allah ya bashi dukiya sai bugurce kuma bai bota ma Allah da kyau sai idan abi janibi ya janye bayan shi ya koma butul yaki bin Allah subhanahu wa ta'ala amma wa idza massahu shar ko da yaushe sharri ya shahe shi to sai kaka kuma kana mine kana ya usa sai ya zama to mai kosawa ne shi irin na mutum haka ne in ni'ima ta same shi yake bin Allah da kyau in sharri ya same shi babu wanda ya yi shi jaji an muni kaza duk inda ya zama zalzance ne duk inda ya zama wani ya muni kaza jaje iya kai karan Allah gurin wai mahalukat a halitta Allah to wannan bai kamata ba kullu kullun ya'mal ala shakilati ka karanto nan na'am kullu kullun ya'mal ala shakilati kul ga ya musu to kullun ya'mal ala shakilati kowa yayi aiki akan tsare shi ba dai ba kuke an ga muku kun kiya to ku je ku yi naku mi naku lakum dinukum waliyadin wa rabbukum a'lam biman huwa ahada sabila ubangijin ku shine san wane ne yake kan hanya daidai kun ga wata irin magana ce na gaya muku qur'ani da sunna annabi a roshe duk wani abubuwa wanda ba sunna bane kan ayi bid'a akan abu shawace kun kiya to mu je da mu da ku aje haka nan kowa ya je ai Allah ya san wa yake kan daidai ai Allah ya san wa yake daidai shine wanda ya bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ka ga gaba ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك suna tambaye ka ya rasulullah suna tambaye ka anur ruh da rai wata ruwaya sun ce jibril amma tafsirin ingantacce rai ake nufi a nan ya sa'alunaka anur ruh suna tambaye ka da rai wai yaya take aina take a jikin mutum ita rai wal ruhu min amr rabbi gaya musu ita rai daga al'amarin ubangiji na ce kuma utitum min al-ilmi illa qalila babu abinda aka baku na ilimi sai dan kadan dangane da sha'anin rai su wane ne suke tambaya annabin sha'anin rai wato hadisin abdullahi ibn mas'ud wanda bukhari ya rawaito shi muslim ya rawaito shi abdullahi ibn mas'ud yace mun zama to muna tahiyya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a madina sai ga wasu yahudawa yace suka yi mu tambaye shi amma ya tambaya mana ai gashi nan Muhammad yace suka yi mai wai ruhu ina take ina rai take a cikin mutum annabi ya shiru sai suka ce to kun gani kai wani abu sun san annabin ne ba sun fara jin tsoro sai Allah ya sabko mai wannan ya sa'alunaka anil ruh qul ruhu min amr rabbi kaga an ba su amsa a nan gurin hadisin abdullahi ibn mas'ud to akwai hadisin abdullahi ibn abbas shi kuma yace a makka ne kuma ayan ma makkiyat amma hadisin abdullahi ibn mas'ud shine da inganci
amma ayar ma makkiya ce shi ma ta yayi ai qurayshawa ne suka hadu suka ce to su ba su da ilimi bari su aika ma yahudu su gaya musu wasu tambayoyi wanda zasu ma annabi sallallahu alaihi wasallama su ga in ya samu tunda su ba su da ilimi sai suka ce ku tambaye shi a nuru rai ina take tambaya ce yanzu kai an ce ina ranka take ina take kenan baka da rai ko kana da rai to ina take ka gani kawai Allahu a'lam kuma akwai da kuma babu wanda ya san inda take kuma randa zaka ganta shikenan baka nan shikenan ka mutu eh annabi yace idan harajatur ruh tabi'a al-basar idan rai ta huto kallo zai kalle ta shikenan mutuwa ka tazo don ka ga ranka ka mutu ka so ganin da suka tambaye shi sai Allah ya sauko wannan aye ay yas'alunaka an ruhu qul ruhu min amri rabbi kuma utitu min al-ilmi illa qalila ruhu al-amri daga gurin ubangiji malamai masu falsafa da masu mantiki sun yi malamai na duniya sun yi tunani da yawa sun rubuta littattafai akan inda rai take wasu ce a cikin kwakwalwa take wasu ce a cikin ina take wasu ce ai hankali ce saboda haka ake samun wanda kwalluwar shi ta ne santa da zuciyar shi wanda ta yi kusa ya yi tarkizi da gaugawa kwalluwar ka ta yi kusa da zuciyar ka ka yi ilimi ka yi gaugawa wanda ta yi dogo a bance ba dogo bai da ilimi kamar da ya suka ce wannan duka na duniya ne da sauransu wannan ruwa kenan har ila suka ce a'a su ta suka yi ku je ku mushi tambaya guda uku in ya samo annabin Allah ne in kuma bai samo ba fa huwa muftarrun kadda mai yanken ƙarya ne maƙaryaci suka ba su tambayoyin guda uku wanda za su zo su mushi tambaya ta farko suka zo suka ce mushi aina ruh aina rai take tambaya ta biyu sa'aluhu ar-rajulun tafal ard akwai wani namiji da ya kewaye duniya wane ne kuma yana ina tambaya ta uku suka tambaye shi wannan manyan duwatsu girin yaya Allah zai rusu ranar kiyama eh ai anan bamu da duwatsu sosai sai kun je wata kasa in ko dinga ganin duwatsun kai da kanka sai ka ce wannan duwatsun ya za a yi da su to annabi Allah yake tarbiyyantar da shi dabani rabbi fa ahsana ta'dili ubangiji na ya tarbiyyantar da ni ya kyautata tarbiyyata da suka zo suka mai wannan tambaya sai annabi ya ce ku zo gobe a ba ku amsa wa nasiya an yaqulu insha Allah sai mance bai ce ba insha Allah gobe suka zo ha ina amsa yace ba ja'alil wahyi wahyi bai zo mini jibu ku zo jibu suka dawo ina amsa ba ja'alil wahyi wahyi bai zo mini ba sai da aka yi sati biyu jibril ya zo ba annabi sallallahu alaihi wasallam annabi hankali shi ya tashi su kuma an dinga yayatawa a cikin gari ana cewa batala sihiru ibnu abi kabsh batala sihiru ibnu abi kabsh ai dan baban dan ibnu dan abi kabsh dan nan na baban rago sihirin nashi ya lalace abi kabsh baban rago ko san waye baban rago da suke fadi mijin halimatu sa'diya sunan shi abu kabsh babar rago irin wannan dai mutane ne na karkara na daji kusa akwai sunaye wanda ga sunan dai amma a sama mutum wani jigo a sama mutum wani hantsi ko wani ana ruwa irin wannan sunaye dai ko wani a sama ka makau ga sunan dai irin wanda sunaye ba su da tushe wanda ba su da tushe ko taroro ga sunan ba su da tushe to shi a ƙauyen su sunan shi abu kamshin babar rago inda annabi aka kai shi banu sa'ad inda annabi yayi aka yi rainar shi shekara hudu ko to he suke cewa ai dan abu kafshin ne wai walakanci ne zagi ne suke ma annabi wai dan abu kafshin ne wai wancan wanda ya rainar shi ai dan shi ne dan baban rago sai aka yayata cewa sihirin nan na dan baban rago ya warware an mai tambaya ya kasa ba da amsa sihirin nan na dan baban rago shine wancan abin mijin halima baban rago wai sihirin na annabi ya lalace ya kare sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko mishi ayoyi bayan sati biyu
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabi shi sallallahu alaihi wa sallam aka sabko mai da fari wala taqulanna li shay'in inni fa'il dhalika gadan illa insha Allah daga yau kada ka ƙara cewa zan yi abu gobe sai ka ce insha Allah tarbiyatar da annabin shi ake yi Allah yake tarbiyatar da shi yace wadhkur rabbaka idha nasit ka yawaita ambatan ubangijinka in kamanta wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrabu min hadha rashada da ku sai ubangijina ya shiryar da ni hanya mafi kusanci ta shirwa kun ga an gaya mishi laifin da yako sai kuma Allah ya sauko mai wata sura ku duba yadda Allah yake ce ma annabin shi yace wadhuha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal'akhiratu khairun laka min al-ula Allah ya rantsuwa da duha wal layli idha saja da dare in ya ruho yace ma wadda'aka rabbuka ubangijinka bai ma ban kwana ba wada ban kwana a ba ban kwana bane aka maka a kwantar da hankalinka ma wadda'aka rabbuka ubangijinka bai ma ban kwana ba wama qala bai juya bai baka baya ya manta da kai ma wadda'aka rabbuka وما قال وللآخرة خير لك من الأولى أما اللاهرة إذا تهيئ بك لك الدنيا وانت كيما أنا باك البشر ولا سوف يعطيك ربك فترضى سي الله يا دنك باك يا باك كوتاجة فيوا درجة حسي كاتي الله نير نير يا إسحاقنا ودوب أبونا البشر بيزوميش ما ودعك ربك وما قال وللآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى الله yake tana tare shi Allah ya ji duka yatiman fa'awa Allah ba ya same ka wa maraya Allah ya baka iyali kuke tare jama'a da yadda dama wa waje da kami to Allah Allah ya same ka ba ku da addini ku kan addini na komi fahada Allah ya shirye da ku bisa addini kuma ya maka mi wa waje da ka a ila Allah ya sanya ya same ku fuqara fa agna ya wadatar da ku duka ba Allah ya muku wannan bantar da hankali ka kai dai kanka ƙara cewa kaza sai ka ce insha Allah sai aka fara zubo mishi amsai aka fara zubo mishi amsai da fara aka sun tabe shi akan mene arru aka kawo wannan aya ya sa'alunaka anur ruh suna tambaye ka akan rai qulur ruhu min amri rabbi ka ga ya musu rai daga al'amarin ubangiji ubangiji na yace وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا بَأَبَاكُ بَرِكَ إِلْمُ الرَّيْ سَيْدَنْكَ دَبَّابٌ دِيسَن تَمْبَيَا تَبِيُّ سُنَا تَمْبَيَكَ الرَّجُلٌ طَافَ الْأَرْضِ جَنْ تِكِمْ وَتَسُورَ سورة كهف آية 24-24 Allah ya ce a'a wai sa'alunaka an durqal nayn ai shine rajulun da ta fala zan suna tambaye ka akan durqal nayn durqal nayn wani mutum ne wanda ya kewaye duniya zaka ga tarihin shi ya taho da kyau ya kewaye duniya malamai sun ce durqal nayn mai karni guda biyu wasu na kamar wani kaho ne karni a'a shi wada ta gaskiya durqal nayn wanda ya ga karni guda biyu menene karni sai shekara 100 ita ce karmi guda duk wanda ya huta daga shekara 100 wannan ya shiga shekara 100 wannan ya zama durkar nayi mai karmi guda biyu eh jil ba shekara 100 kun gane kuma yanzu duk wanda ya huta daga mil nafsa wanda ya huta daga 2000 ko ya shiga 2001 ya zama karmi guda biyu ai tun daga 2001 yanzu sai mun kai 2000 kuma bai mun kai da shekara 100 2100 kenan duk wanda an aiye shi kamun 2000 ya shiga 2001 to zurkar rayu ne mai karfi ne guda idan ku duka nan zurkar rayu ne to ku ji wai bana zurkar rayu ne tunda kowa wuce 18 19 20 ko a nan gudu to haka ne shi zurkar ne Allah ya ce wai sa'alunaka an zurkar ne kul sa'atulu alaikum min mudhkira yanzu zan ba ku labarin shi inna makanna lahu fil ard wa ataynahu min kulli shay'in sababa aka dinga zubo tarihin zurkar ne an yi kaza an yi kaza an yi kaza bayani shi ya kare kuma aka zo zancen dutse wasa alunaka anil jibal suna tambaye ka akan dutse fa kul yansifuha rabbi nasafa ka ga ya musu ubangijin ka zai kade shi kadewa bai daruha qa'an safsafa zai bar kasa a daidai mai kaka la tara fiha iwajan wala hamta babu wata karkata ko tudu haka za ta meke kasai kun ga anan an ga musu amsa duka u Allah sai Allah ya ce mene
من علمه الله كليلا تجبا ولئن شئنا الله يتي إذا مك قداما لنذهبن بالذي أوهينا إليك أم قداما أيضا منتهي أبوان دمك باكا na ilimi da annabtaka da komai ai da mun tahi mun sake mun ki komowa gare ka ake ba ka ko a dauke annabtaka ko thumma la tajidu laka bihi alaina wakila kun ba zaka samu wani wakili ba mataimaki wanda zai mai doma annabtaka kun ga dama sai mu dauke amma ina mun dauke ba saboda rahmal Allah da tausayin shi ba wanda aka rabuka ko ma kala Allah ya ce illa rahmatan min rabbik illa rahmatan min rabbik إن فضله كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض sai dai rahama ne daga gurin ubangijinka inna fadlahu lalle farala Allah kanka kana alayka kabira babban farala ce Allah ya soka ya maka farala wanda take yi tace Allah ya zabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kanmu Allah ya zabe mu da ya kasance ya zabo mu muni al'umma annabin wannan sallallahu alaihi wasallam kuma annabi yace mu ƴan uwan shi ne annabi yace mu ƴan uwan shi ne subhanallah sahabbai iya kuka ya zo daga ziyara ta hudu mun yi bayanin wannan suka ce ya rasulullah mai biki me yasa ka kuka yace na cire ɗan uwana ban gansu ba suka ce na wani ashabuka wa ikhwanin ya rasulullah mu ɗan uwanka ne sahabbanka yace la ba haka nan bane ku sahabbai na ne amma ɗan uwana wasu ne za su zo bayana ba su ganni ba kuma su gaskata abin da na faɗi samu na cikin ɗan uwana sallallahu alaihi wasallam قل لك يا موسى يا محمد لئن اجتمعت الانس والجن دا الجنو غبا متاني غبا دايه زاس تترو الجن دا الجنو على ان ياتوا بمثل هذا القران اتي سو زو دا كوتنكوچين wannan qur'anin sai Allah yace la ya'tuna bimithlihi busi saba bas iya kawo kotankocin shi walau kana ba'dhum li ba'din zabira ko da shashin sai na taimaka ma shashi wannan defi ne defi na farko da aka musu hujum gaba daya ai ta aka yi am yaqulu naftara ko suna cewa ai kago qur'ani yayi to qul fa'atu bi ashar suwarin mithluhu muftariyat da fara ai sura 10 aka ce su kawo wanda ta kage kunje kago waye to ku hadu da duka malaman nan ku kawo sura 10 wanda kuma ku kirkiro ku kawo wanda ta yi daidai da qur'ani sun yi lebar da fiye suka kasa ko da Allah ya ga sun kasa wannan kai aka ce to ba sura goma ba yanzu bari a ƙara rage muku qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina in har kuna shakka da abin da muka sabko ma bawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce bi fa'atu bi suratin min mithlihi ku zo da sura daya ko kuma ku ce shi wasu iya Allah ya buga misali kala daban-daban a cikin wannan Al-Qur'ani. Allah ya ce mene? Wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'an. Hakika mun buga misali a cikin wannan Al-Qur'ani, mun buga misali ga mutane min kulli mathal da misali kowane kala. Fa aba suka kiya. Aktharun nas mafi yawan mutane suka kiya illa kafura sai dai suka kafarci. Wani irin misali ne Allah bai buga mun ba? Allah ya buga mu misali da tautau, Allah ya buga mu misali da mine, da kudin zuma, Allah ya buga mu misali da mine, da sabro, Allah ya buga mu misali kala-kala musallai don mu gano lalle wannan hanya ita ce hanya ta Allah. Amma mafi yawan mutane sun kiya, mafi yawan mutane sun ki tsaya su Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma fadin da Allah yake fadewa, sai ka dau izina akan wannan abu. Yanzu zaki suna cewa me Allah yana zancen tautau. Kun san sai bai kai ba shekara 50 da wasu masu ilimi suka gano cewa wai tautau mace ce take yin gida
aka gaya ma wani masu karatun Qur'ani suka ce mutun nan shekara 1439 annabi ya gaya mu cikin Qur'ani in Allah ya ce kamar sai an ka hutun mace ce take yin gida kuma yace inna awhalal buyut la baitul ankabut me yake ni kaga tawto in yana nan in ka buge shi ya kauda da gudu gidan shi zaya kuma yaje ya shiga gidan shi ya shigo gidan shi da shi da gidan nashi kuma da agurin ka kaga wabdai zaka musu ko to shine kan wanda yake kan bid'a da shirka dai ka mai hu sai koma kan kai da kake da tauhid kai da kake da sunna kai da ka hudda shawaci shawaci daga zuciyarka ka yi karhe shi kuma ka yi am alladina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin sai Allah ya ce mi ulaika lahumul am wa hum muhtadun sai mi gaba mun ji wannan وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار ku saurara tun daga nan gurin wa qalu lan nu'mina laka ku duba wai sharadan da suka gitta in annabi yayi wai za su yarda shi kowa duba wa qalu suka ce lan nu'mina laka ba mu yi imani da kai muhammadu hatta tafjuru lana min al-ardi yanbu'a sai ka bubbugo mu daga kasa yanbu'a bubbugo wa na ruwa malamala mu gani kun san ita kasar makka menene makka ita wadin gairar zai zai ce sai ka ugo mu da ruwa ko ina falamala ku gani tukana mu yi imani da kai dai kenan au takunu laka jannatun ko kuma ya zamanto kana da wata garka katuwa wata gona min nakhilin daga nakhil fiye itace da dabino wa inabin da inabi wa tufajjiru al-anhar ka bude koramu na ruwa ko ina a cikinta khilalaha tafjira a cikinta suna bi suna gon ruwa inda ya kamata daga an yi abu mu shiga mu ci dabino mu sha inabi nawa kenan biyu au tuskita sama kama zaamta ko kuma ka rubto mu saman da kake rayawa ka rubto mu saman akan namu ka rubto ta kama zaamta kama yadda kake rayawa kama zaamta alaina kisafan ka yanko saman wani yanki na ta kisfa ya wabu mana ko kuma hallau au ta'ati billahi ko ka kawo mu Allah mu ganshi wa mala'ikati da shi da mala'ikun kabila ay muqabalatan ga mu ga su kowa ya ga kowa turmuzi in ka mu haka nan sai mu yarda aw yakunu laka baytun min zukhrafin ko kuma mu ga kana da gida na zinariya aw tarqa fi sama'i ko kuma mu ga ka hau ko an zaro maka mutsani matattakala ka hau kai sama muna kallon ka muna kallon ka ka hau ka tai ka sama kai wannan nu'min liruqiyaka kai ko ka hau ka yi sama mu yarda ba ko ka hau ka yi sama a gaban mu suka ce mu yarda ba hatta tanzulu alaina kitaban naqra sai ka kawo mu daga saman wani littafi mun karanta shi kowa a kawo mai littafin shi ya karanta daga saman in kaje ka kawo mu mu gani wal yuridu kullu mri'in Allah ya ce minhum an yu'ta sufan munashara to suke a kawo littafi a rarraba musu a ba kowa littafi a hannun shi ko kuma mi suka wannan abubuwan suka tsara suka tsara suka tsara sai Allah ya ce kul gaya musu subhana rabbi sakaka ubangiji na su suna tsammanin Allah ba zai iya bayin wannan abu duk abin da suka wani to Allah ba nasaba mishi abu wanda yake na kasa shi fa'alun ne lima yoyi duk abin da ya ga dama sai kuma wannan abin da suka wani Allah ya iya sai annabi Allah ya ce ga musu kul ga musu subhanallah sarkaka ubangiji na dukkan sifa ta kamala ta tabbata gare shi hal kuntu illa hine bashara rasula aini ba kowa bane yace sai dai mutum ne ma'aiki
mutum ne ma'aiki zuwa gare ku subhana rabbuna hal kuntu illa basharan rasula qul law kan muje wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu 'ab'atha Allahu basharan rasula na'am wa ma mana'a an-nasu ay babu abun da ya hana mutane an yu'minu su yi imani idh ja'ahumul huda lokacin da shari'a ta zo musu illa an qalu sai ta suke kawai mine ab'atha Allahu basharan rasula wai Allah zai aiko wai mutum ma'aiki mutum ne wai aka aiko wai shine ma'aiki a gare mu su mamaki suke wai ya Allah zai aiko mutum ma'aiki har suke cewa mali hadar rasul ni ke ga wannan ma'aikin ya kullu ta'ama yana cin abinci yanda muke ci wa yamshi fil aswaq kuma yana zuwa kasuwa laula unzila ilayhi malakun me yasa ba aiko wani mala'ika daga sama ko ya kunu ma hunda zira su zama to masu galgadin in yayi wazi yayi wazi Allah ya kawo mala'ika ya ce eh Allah ya aiko shi haka suke so ya gamo shi su a dinga bi gida gida ana yi awyul qa'ilayhi kanzul ko aje ho mai wata dukiya wanda take ita ce aw takunu lahu jannatu ya kullu minha ko kuma ya kasance iya da wata garka wanda yake cin abinci a cikin ta wanda take ita ce aje ho mai dukiya wanda take daga sama annabi mudana annabi Isa wanda suka roka Allah ya sauko musu kabaki daga sama ai ba a sauko ba ai ta suka yi Allah karka sauko daga baya ko yau sai aka taba sauko dukiya daga sama aje ho ka kawo dukiya daga sama kamshi yana daga cikin sharuɗa ma na amsa addu'a na ka roki abin da yake yiwa ba abin da bai yiwa ba baka yanzu kai ta roko Allah ka aiko mana annabi wanda Allah ya ce khatamun nabiyina wa imamul mursalin kuma kai ka ce Allah ya aiko mu annabi gashi din ne yana yawo da hankulan mutane da yawa kowace ta huto nayi mulkin annabi ya ce mun gaza nayi mulkin waccan ta huto a can waccan ta huto a can kowace sai runtuma ƙaryar ta take la ilaha illallah su mutane kuma imani san addini daga an ce sun yi mulkin annabi sai ai ta zawa ta barke ai wannan wanke hannun take tana bada sai ka warke dawo da ba ku da wadan kuna sha Allahu la quwwata illa billah wallahi ka saki reshe ka kama jirgi ka kama ince mai karfi ko kai mulkin annabi bai baka wani abu da babu shi cikin qur'ani da hadisan shi ga tunda Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum yau na cika muku addinin wa atmamtu alaykum ni'mati na cika muku ni'mata wa raditu lakum muslimi na gode muku musulunci ne addini annabi ya yi da sako babu abin da zai gani a maholiki ya kawo maka wai a maholiki ka ji zancan ba a maholiki inda kowa iya bin mulkin shi kaka yanzu a ce mulkin da kai yanzu a ce haka ne kaka yanzu za ka ganka sama kana yawo shikenan kawai mulki la haula wala quwwata illa billah za a bayani a lahirar maza za ta yi baki sun ma annabi ƙarya sun kirkira ma annabi ƙarya wani allan ma ya ma ƙarya annabi kuma ya ce man kaddaba alayya muta'ammidan falyatawwa maqadahu minan nar duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi mazaunin shi a wutattun anan idan kika zo kika ce kin ga annabi sai mu ce ya kika ganshi zana mu su kofin da kika ganshi mu dai mun san su kofin shi alittattahoi ingatattu nagartattu wanda aka faɗi su kofin shi in kika ce dogo ne mu ce shedan ne aljani ne in kika ce gajere ne mu ce aljani ne in kika ce baki ne ba baki ba aibi ne a'a annabi shi ba baki ba ne ko annabi baki ne hadisin ne kawai su gane wanda ya gani ni ne ya gani in ji annabi marra ani faqad ra'ani li anna shaytana saboda shi shaydan la yatamattal bi nan bai su gane ba bai ya daukan siffata bai ya iya kama da ni amma ba bai ya zawwa bai ya ce maka shine ni zai zo ya ce maka shine ni amma ba da siffatawa ba dan ko bai su gane ba ji suke kawai jin kai mulki a dabar shaidan ne ya zo ya sa ka kaza ya sa ka kaza ya sa ka ya fatar da kai ba aiki da mulki an fahimta da kyau ko sai muka ce kaga eh suka ce wai Allah kawai ya rasa wanda zai aiko sai mutum kuma me ke ga wannan ma'aikin yana cin abinci Allah ya yi musu rabi
yace wama arsalna qablaka hum tabaiku wal ma'aiki batun gabanin ka min al mursalina daga cikin ma'aika illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq duk ma'aikin da aka aiko duk daga farko annabi nuhu har zuwa muhammad sallallahu alaihi wasallam suna cin abinci suna zuwa kasuwa gaba ɗayan su suna zuwa kasuwa kuma suna cin abinci to ya zaka yi duk ma'aikin da aiko Allah ya aiko haka ne sai yaya gaba قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا الله يجل قل يا مسو لو كان في الأرض malaika inda a bisa ƙasa wannan malaiku ne na inda a bisa ƙasa malaiku ne yamshuna suke tafiya da a bisa duniyar nan malaiku ne gaba ɗaya suke tafiya mutum innina suna nitse malaiku ne inda haka ne Allah ya ce nazalna alaihim minas samai malakan rasula ai da sai mu aiko musu malaika ya zama to mai to mu mutane ne muke tafiya sai aka aiko mu annabi ya zama mai ko ba haka bane ai inda mala'iku ne a bisa huskar kasai suke tahiya to da mun aiko musu mala'ika ya zamanto ma'aiki amma mutane ne suke tahiya sai Allah ya aiko mu annabi mai daraja ya zamanto mana ma'aiki an fahimta ko qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum innahu kana bi ibadihi kafa billahi shahida ai ya isa shaida ga Allah Allah shine mai shaida wanda ya san komai baini wa bainakum tsakani na ni da ku na fadi muku Allah ya ce annabi ya ce a daina shirka a daina bid'a a daina bin shawaice abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kun kiya to kafa billahi shahidan baini wa bainakum tsakanin wanda yake shaida tsakani ni da ku ya isa Allah subhanahu wa ta'ala innahu lalle shi Allah kana bi ibadihi khabiran basira ya zamanto mai bada labari ne ga bayin shi basira kuma yana kallon su duk abin da suke yi kenan yanzu annabi ya sa Allah shine shaida kamar yanda mu duka zamu ma sauran sahabban sauran al'ummomi shaida ko mu ce annabi ya gaya mu shi ko Allah ya gaya mu shi shaida ta kare ko abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka da girman zatinka dan iyawarka dan kanka sani ku mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama saukin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta Allah ka taimaka mana gaba daya Allah ka ji kan uwayenmu ka ji kan waɗanda suke kama mana akan karatu duka ya rabbal alamin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyina ila imanin an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin